Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya kai ɗan uwa mai albarka. Zo na ƙara tunatar da kai ladabi daga cikin ladubban ranar Idi. Na daga cikin ladabin ranar Idi cin dabino kafin zuwa masallacin Idi. Ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yaghdu ila Idi hatta ya'kula tamaratin. Annabi alaihi salatu wasalam baya yin sammako zuwa sallar Idi face sai ya ci daga dabino. Wa fi riwayatin ya akula hunna witran, yana ci ne daga wutiri, ma'ana yana cin ɗaya ko ya ci uku ko ya ci biyar ko ya ci bakwai ko makamancin haka. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka jaddada sunna Annabi alaihi salatu wasalam kafin zuwanka masallacin Idi, ka tabbatar da ka ci dabino musamman ma wutiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Algaita TV. Nishaɗin al'umma cikin aminci.